amma mu koya wa matasa gano damammaki da opportunities, bincike akan opportunities, saboda akwai damammaki masu yawa. Abinda ake cewa ga wani abu akan matar sarki da ido, rashin sani kaza ta kwana akan dami ko kuma da yunwa. Kaza ce take bukatan abinci ta rasa da daddare, ta gama zagawa ta sare, sai ta ga wani dan tudu, ta ce bari in kwanta, in na tashi gobe to shikenan, yunwan ta karisa ne babu. Da safe tana tashi za ta fara juyawa, tana duba ta ga ashe akan damin gero ta kwana. To da yawa daga cikin matasanmu suna irin wannan. Sannan daga cikin muhimman abubuwa shine samawa wato matasa su wato mu samawa matasa zaurukan haduwa tsakanin masu manufa da yawa. Wannan na daga cikin manufan manya-manyan abubuwan da matasa, wato duk abin da mutum zaka ga ya ci nasara akai, to zaka samu yana cikin mutane masu nasara. Suna cewa nasararka is average of nasarar 5 people da kai fi alaka da su. Don haka in mutum matasa suna cikin masu zaman banza ne, za su yi zaman banza. In kuma suna cikin masu cin nasara ne, za su ci nasara. Ana ta hararana da lokaci.